A gefe guda kuma Iran na ci gaba da kai hari kan jiragen ruwan dakon man fetur a mashigin Hormuz. A baya-bayan nan ma Iran ɗin ta kai hari kan wasu jiragen ruwa na dakon man fetur guda biyu da ke ɗauke da man Iraki, kuma har yanzu suna can suna ci gaba da ci da wuta. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri da ke yin Allah wadai da hare-haren da Iran ɗin ke ci gaba da kaiwa ƙasashen Larabawa na yankin Gabas ta Tsakiya da kuma Jordan. Ƙudurin wanda ƙasashen yankin suka gabatar bai ambaci hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran ɗin ba. Har ila yau ƙudurin ya yi Allah wadai da matakin Tehran na rufe mashigin Hormuz. Ƙasashen China da Rasha sun ɗare kujerar naƙi. Passing a Security Council resolution and enforcing it are two very different Wakiliyar BBC ta ce amincewa da ƙuduri ya sha bamban da aiwatar da shi, don haka duk wanda ya ce zai sa ran wato Iran za ta aiwatar da shi, wato ta daina kai hare-haren da take kai wato kuwa zai tsaya jiran gawan shanu ne kawai. A gefe guda wani ƙuduri da Rasha ta gabatar na neman a yi Allah wadai da dukkan hare-hare ciki har da na Amurka da Isra'ila a kan Iran bai sami isasshen goyon baya ba, a don haka aka ƙi amincewa da shi. To Iran ɗin na ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami kan ƙasashe makwabta. Wani gini mai tsayi a Dubai ya kama da wuta cikin tsakar dare bayan wani jirgi marar matuƙi da Tehran ɗin ta harba ya buge shi. Hukumar kare fararen hula ta Oman ta ce an samu gobara bayan wani hari kan tankokin ajiye mai a tashar jiragen ruwa ta wato Salala. Ma'aikatar tsaron ƙasar Qatar ta ce Iran ɗin ta kai hari da makamai masu linzami guda 9 tare da jirage marasa matuƙa da dama, amma an daƙile dukkansu kafin su kai ga inda suka nufa. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta ce tana ƙara tsananta hare-haren da take kaiwa birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Rahotanni sun ce an ji manyan fashe-fashe da dama cikin dare a yankunan kudancin birnin. Dubban mutane sun riga sun tsere daga gidajensu bayan kwanakin da aka shafe ana fama da hare-haren Isra'ilar. As the Iranian-backed Hezbollah said it had launched rockets and missiles. Wakilin BBC ya ce a yayin da ita ma kungiyar Hezbollah da Iran ke marawa baya ke cewa ita ma ta harba rokoki da makamai masu linzami zuwa arewacin Isra'ila. Akwai fargabar yakin na iya tsananta har ma ya zarce inda ake tunani. Hukumomi a Lebanon ɗin sun ce Isra'ila ta kashe fiye da mutane 600 cikin kwanaki 10 da suka gabata. Majalisar Dokokin Ƙasar Senegal ta amince da wata sabuwar doka da ta ninka hukuncin ɗauri zuwa shekara 10 ga mutanen da aka samu da neman jinsi tare da haramta duk wani abu da ake ganin yana tallata luwaɗi. Firaministan ƙasar Usmanu Sonko ne ya gabatar da ƙudurin dokar bayan kama wasu mutane da aka yi a watan da ya gabata kan zargin hulɗar soyayya duk da kasancewarsu jinsi guda. 'Yan sanda sun kama maza 12. Ciki har da wasu fitattun mutane 2 da kuma wani shahararren ɗan jarida. Muhawara kan haƙƙin masu neman jinsi dai ta daɗe tana ta da ƙura a Senegal, wadda mafi yawan al'ummarta musulmi ne, inda wasu ƙungiyoyin masu ra'ayin mazan jiya ke kallon masu yada irin wannan an gizo da zama wakilan ƙasashen Turai. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya farashin ɗanyen mai ya haura dala 100 kan kowace ganga sakamakon fargabar matsalar samar da man da ake dangantawa da yakin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. Kasuwar hannayen jari ma ta faɗi ƙasa warwas a ƙasashen Asiya da dama. Tashin farashin man na zuwa ne duk da sanarwar da hukumar kula da makamashi ta duniya ta bayar jiya Laraba cewa mambobinta ciki har da Amurka sun amince su sake gangar man miliyan 400 daga rumbunsu domin daidaita farashinsa a kasuwa. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar. Iran ta ci gaba da kai hare-hare a kan jiragen ruwa masu dakon mai a kan tekun Gulf. Na baya-bayan nan shine wanda ta kai a kan wasu jiragen ruwa da suka ɗauko mai daga Iraki. A Amurka ma, farashin ɗanyen mai ya tashi da akalla kashi 9 cikin 100, yayin da darajar hannayen jari ke ci gaba da faɗuwa. A baya-bayan nan dai, ƙasashen da ke cikin hukumar kula da makamashi ta duniya sun yi alkawarin wadata duniya da man da kuma sauran makamashi, inda suka ce za su fitar da gangar mai miliyan 400, amma duk da haka farashin man na ci gaba da tashi. Kwana 10 kenan
bayan Amurka da Isra'ila sun ƙaddamar da hare-hare a kan Iran, kuma kawo yanzu duniya na ɗanɗana raɗaɗin da ya biyo bayan wannan mataki. Iran ta mayar da martani ta hanyar kai hare-hare akan ƙawayen Amurka da Isra'ila da ke kusa da ita, kuma ta ci gaba da kai hari akan jiragen ruwa masu jigilar mai zuwa sassan duniya, yayin da ita kuma Isra'ila ke lugudan wuta akan Lebanon domin abin da ta kira kawar da mayakan Hezbollah masu tarayya da Iran. To rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. To a Najeriya masana harkokin diflomasiyya sun soma tsokaci kan matakin wasu ƙasashen duniya da suka hada da Indiya da Jamus da Mexico na ƙin amincewa da jakadun da Najeriya ta aika musu. Ƙasashen sun yi dogaro da wani tanadin doka da ya ce lallai ne duk jakadun da kowace ƙasa za ta aika ya kasance gwamnatin ƙasashensu na da aƙalla sauran shekara 2 akan mulki. Tun dai bayan rantsar da shugaban ƙasar Bola Tinubu akan mulki ne mutane da dama ke nuna damuwa akan yadda gwamnatinsa ke jan kafa wajen aika jakadu zuwa ƙasashen waje. Ambasada Suleiman Dahiru tsohon jakadan Najeriya ne a ƙasashe 8 ya kuma shaidawa Zubairu Ahmad yadda yake kallon lamarin. Mu a Najeriya muna abubuwa wanda kaman ba dokokin duniya. Aikin diplomasiya aiki ne wanda is universal. Wato kamar iri ɗaya ne haka. Iri ɗaya ne, dokoki iri ɗaya ne. Mu a Najeriya muna ji za mu yi abin da muka ga dama. Kamun Buhari ya sauka da ya kamata ya dawo da jakadun da ya naɗa. Bai kamata ya bar su sannan gwamnatin shi kuma ba ta mulkin Najeriya. Tinubu ya zo ya dawo da waɗannan jakadu amma kuma saboda dalilai nashi sai ya ki ya naɗa jakadu. Ambasada gashi kasashen India da Jamus da kuma Mexico da sauransu sun mare da waɗannan jakadu da Najeriya ta tura. Kamar me hakan ke nufi? Ya nuna ba jakadu ba ne kuma. Wani shirme da aka yi ba a faɗin inda jakada zai je sai an samu abin da ake kira agremo. Agremo da French shine amincewa. Amma sai aka zo aka faɗi ƙasashen da za su je sannan wayannan ƙasashen har yanzu ba su amince ba. Ba a yin haka. Wata majiya mai ƙarfi daga ofishin harkokin wajen Najeriya na cewa jakadun da aka tura ko da gwamnati ta ƙare wa'adinta suna iya ci gaba da aikinsu a ƙasashen. Kamar akwai wannan tsari a dokokin diflomasiyyar ƙasa da ƙasa? Za a iya yin haka, amma kuma abin da ya kamata a yi in gwamnati ta sauka da waɗanda ta naɗa. Gwamnati ba za ta sauka daga mulki wasu su sauka sannan wasu a bar su ba. In ma har za a bar wasu amma ba 'yan siyasa ba. To amma aka zo aka bar 'yan siyasa aka bar ma kariya duka. Ni na kariya ni bai dame ni ba don wannan aikinsu ne dama. Amma ɗan siyasa bai kamata a ce gwamnatin da ta naɗa shi ba ta kan mulki sannan shi kuma yana waje ba dalili yin haka. To, ambasada kasancewar tun farko ita gwamnatin Najeriya ta ja kafa wajen naɗa waɗannan jakadun sai yanzu ne ta bijiro da hakan. Tsakanin Najeriya da sauran ƙasashe ya hulɗar diflomasiyya ko dangantakar ƙasashen za ta kasance? Mun sha maganganu. Tinubu yana yawon duniya. Kana yawon duniya ana signing memorandum of understanding. Ba ka da jakada a wayannan ƙasashen da kake zuwa. Su wane ne za su bi wayannan MOU da ka sa hannu? Ana maganan wai charge d'affaires. Charge d'affaires ba ambassador ba ne. Ambassador yana da full power, shi yasa ake kira yana da hurumi da zai negotiation ya yi signing agreement on behalf of Nigeria. Amma babu, sai an bar junior officers su ne suke running affairs na wayannan wuraren. Ba haka ake yi ba. Mun samu irin wannan abun shekaru da dama da suka wuce lokacin gwamnatin Abacha yaki yi appointing jakadu. Kasashen duniyan nan yawanci babu jakadu, daga baya ma mutane 8 ne kawai, ba musamman criteria da aka bi na daukan wayannan mutane 8 da aka sa su ambassador ba. Ambasada Suleiman Dahiri kenan masanin diflomasiyya kuma tsohon jakadan Najeriya a wasu ƙasashen duniya har 8. To yanzu kuma ga wannan sanarwa. Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya tururuwar gwamnoni da gwamman 'yan majalisun dokoki zuwa cikin jam'iyyar APC mai mulki na janyo ƙarin damuwa kan yiwuwar kashe adawa a tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar. Da zafi a ce yau jam'iyyar da ta ba su riga ta ba su hula kuma yau sun fice saboda wasu dalilan wanda muke ganin kaman ana rudin su ne, amma duk da haka bai ɓaci ba wai zai sa a ce yau ba za mu iya kawo jam'iyya inda ta kamata ba. Shi kansa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya san gwamnoni ba su da tasiri, abinda kawai yake yi shine yana rudar al'umma ne musamman na kasa domin su kiɗime su ga kaman cewa yana da wani tasiri. Idan daɗi ne talakawa su ya kamata su koma wajensa. Shin da gaske ne mulkin demokradiyya ya shiga wani mawuyacin hali na rashin bangaren adawa mai tasiri a Najeriya? Menene illar hakan? Ko ina mafita? Waɗannan na cikin batutuwan zamu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan mako wanda aka riga aka naɗa. To sai ku kasance da mu da maraicen gobe Juma'a kamar yadda aka saba inda za mu kawo muku cikakken wannan shiri. To anan kuwa gwamnatin jihar Legas ta kaddamar da bayar da wani horo na musamman ta yanar wato ta intanet kan ba da shawarwari kafin aure wanda aka tanada domin fastoci da limamai da sauran masu ba da shawarwari na aure na addini. Wannan shiri dai yana nufin ba da wato haɗa dabarun ilimin halin ɗan adam da kuma tsarin shari'a cikin shirye-shiryen aure da addini yake da rawar da zai iya takawa. Ta yi amannar cewa ta hanyar ba wa shugabannin addini waɗannan muhimman dabaru za su taimaka wajen magance tushen rashin jituwa a cikin zamantakewar aure tun kafin a yi shi. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Leman ya aiko mana da wannan rahoto. Gwamnatin jihar Legas ta nuna cewa babban makasudin wannan tsari shine a sabar da daidaitaccen tsarin da zai magance sarƙaƙiyar da ke tattare cikin aure musamman a wannan zamani da ake buƙatar hakan. Wannan ya biyo bayan lura da aka yi cewa ma'aurata da yawa sukan fara komawa ne ga shugabannin addinansu domin neman shari'a ko neman gyara a lokacin da matsalar ta taso. Gwamnatin ta bayyana cewa waɗannan masu faɗa ajin za su ƙara samun sanin makamar sasanta rikici da fahimtar halayyar ɗan adam idan aka ba su horon da ya dace. Wannan matakin yana mayar da hankali ne kan gina tushen zamantakewa mara tashin hankali tun kafin a gudanar da shagalin bikin aure da ɗorewar zaman lafiya